Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sabon darasin mu ne zai nuna mana yadda zaka iya blocking din mutum akan WhatsApp. Yadda zaka iya blocking din mutum akan WhatsApp hanya ce mai sauki wata zan nuna muku yanzu. Idan yau ka ziyarci wannan channel din tamu kai mana subscribing sannan ka danna karar sanarwa saboda samun sababbin fina-finan mu akan YouTube channel. Ni ne naku Shamsu Isa mai tashar dan gaskiya tak. A farko yadda zaka iya blocking din mutum misali a ce yau ka karbar wayar budurwarka. Sai ka ware wasu lambobi misali wanda baka yadda da su misali kaga an sa lambar maza ko kuma dai wata lamba da kake ganin kamar ana yin chatting da ita wanda baka so to yanda zaka yi shine zaka yi ga Play Store idan ka shiga Play Store zaka yi searching din wannan application din zaka yi searching din wannan application din WhatsApp Note ya go idan kai in kai searching din sa zaka yi downloading din sa sannan kai opening din sa sai ka bude shi to wannan application din zai nuna ma misali jawabi kamar haka in ka bude shi zai nuna ma connect bari mi haka zai nuna ma wannan lambobin zai nuna ma wajen connect contact dinka in ka taba wajen contact zai nuna ma lambobi to duk lambar da kake so kai blocking anan sai ka zo ka taba ta misali sai ka taba ta kamar haka idan ka taba ta zai nuna ma ga lambar nan ga kuma wasa number nan misali sai ka taba kanta sai kai marking din ta to shikenan ka sa ta a blocking bayan da za a yi chatting da ita idan ko misali lambar baka da ita to zaka iya searching in kana ganin zata baka wahala ka san sunan mutum misali already zaka iya searching misali sai kai searching din ta misali haka sai ka zo kai blocking din ta wannan ita ce hanya mai sauki da zaka yi amfani da ita wajen yin blocking din mutum akan WhatsApp akwai kuma yanda zaka yi hiding din sa misali in baka so kai blocking hiding kake so kai misali inda a ce wannan mutumin da muke chatting da shi yana yawan damuna da zance ga yana zan yi hiding din sa ma ya kasa yi min magana akan WhatsApp din sai in taba hiding number dan taba hiding din nan to kai na yi hiding din lambar sa wannan ita ce hanyar da zaka yi blocking din mutum akan WhatsApp koda a ce misali wayarka misali akwai mutanen da suna damun ka a bangaren chatting zaka dan iya yin blocking din su na tsawon karamin lokaci sannan ka dawo da su yana zaka dawo da su shine misali in ka taba haka wannan gun da kai taba kai good din sa nan gun zaka zo ka cire mutum shine ka cire shi daga blocking amma muddin wannan tip din yana kan mutum bara kai chatting da shi ba bara gan shi ba alhamdulillah ni na ku Shamsu Isa mai tashar dan gaskiya ta misali in kai bul in ka taba haka dole za ka gan shi za ka ansa hidden contact hidden to dole sai ka zo ka taba shi sannan za ka dawo yin chatting da shi wanda bai subscribing ba ga wannan channel din tamu mai albarka ya subscribing sannan ya danna karar sanarwa saboda samun sababbin fina-finan mu akan YouTube channel